Ikon Allah, alhamdulillahi. Ai, ƙarshen wahala ya ƙare, alhamdulillah. Salamu alaikum. Ikon Allah kenan, Allah abun godiya. Kai, hawa, Allah abun godiya ne. A'a. Ka fita cikin bacin rai da tashin hankali kuma na kada cikin fara. Ikon Allah kenan. Ikon Allah. Mamaki. Ai daidai ɗaya Allah kan yi bature. Kai. Daidai zauna in ba ku dai labari ku ji. Ikon Allah kenan. A'a. Ya ni kenan. Ai tunda kuka ga na shigo da farin ciki. Ai sai mu dage da taya juna murna ai. Oh malam har yanzu baka ce komai ba, Allah sa dai ba ga mu kai ba. Ai dare ɗaya Allah kan yi bature. Ai fita na ke da wuya. Na samu wakilan alkhairi. Sun isar da sako bana wannan karon ni ma na samu shiga cikin tallafin da ake bayarwa. Allah mun godiya. Ci gaba da bamu labari ba, muna jin ka. Banka ne kenan. Ka jariya watsake. A jin ka baba. Ai iyani ani ma sunana ya samu shiga a wannan karon. Malam ka ce karshen wahala mu ka zo kenan. A'a, karshen wahala ya zo. Karshen wahala ya zo. Ina honorable Inuwa Garba. Zannan ya maltu. To a dan ba da tallafin kayan noma da yake yi. Fita na ke da wuya. Aka ce ai dama za a iso gida a zo a same ni da wannan labarin. Ai ni ma sunana ya samu shiga ranan ita yau. In Allah yadda za a ba mu kaya ai kaga zuwa gonanka ai. Ya ta. Alhamdulillah. Ikon Allah ke. Da yunwa ya kare. Yunwa ya kare. Yunwa ya kare. Ai bana gonan can wajen hayan nan. Ai dan za mu noma. Ki na gabar. Na can wajen hayewa. Ikon Allah.